a duniya ka samu kuɗi baka da kwanciyar hankali, baka da kuɗi baka da kwanciyar hankali. Ya kamata in san abin da ya kamata. Gaskiya ni neman kuɗi na zoyi, tun da neman arziki na zoyi shi za na tafi wancan ɓangaren. A fita daga wannan a gyara mun wurin zan gane da bako na gaba. Kilo 10 nake so. Haba abade, wace irin tafiya kake har da zaka ji sawu a bayanka ba za ka tsaya ka waiga ba? Tumfa ce wallahi ta zame ta to za ta danne ni. To me kake ciki? Hello? Ina takardun da suke gurinka? Dole in bi su nema an karɓi da bona cuta ta ɗau cuta. Kai buga baburin nan mu bar wajen nan. Na rantse da sarkin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan gayan nan ya ƙara ɗaga waya a gurin nan sai na kashe shi.